alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel mai albarka mai suna Tudu Hausa TV. Da Allah idan dai wannan ne zuwanka na farko ka danna mana subscribe. Mun gode. A yau mun zo muku ne da wani sabon darasi wanda zai nuna maka yanda za ka yi withdraw a cikin Roggu wallet investment app, wato a cikin Roggu app. So da yake da yawa tarin mutane suna invest ne a cikin Roggu amma ba su san yanda za su yi withdraw ba, suna fama da rashin sani na yanda za su yi withdraw a cikin Roggu app. Kuma yanzu za mu gwada muku yanda za ka yi withdraw a cikin Roggu app using Riven app. So da farko idan za ka yi withdraw, sabida mutane da yawa suna yin ne through bank kuma bashi, sabida banki suna fama da matsala ne ta withdraw a banki. At times ma in za ka yi withdraw sukan ce minimum withdraw is 50,000. To ka ga ba kowa yake da 50,000 ba, kowa yake da 50,000 a ciki ba. So amma zan gwada muku hanya mafi sauƙi wadda har 500 kana withdraw a ciki. Bara mu je ga darasinmu. First idan ka zo ka shiga withdraw, za ka zo ne na withdraw to wallet. Idan ka zo withdraw to wallet za ka yi amfani da Riven, ga shi ne. Idan ka yi amfani da Riven za ka so bari mu koma cikin Riven app ɗina domin in ƙara muku bayani, in ƙara muku haske a kai. Yawwa ga Riven app ɗina. Yawwa kun ga Riven app ɗina 500 a ciki. Zan zo to na duba username na wanda nake aiki da shi na Riven app ɗina. So da yake ga username ɗin da nake aiki da shi nan na Riven app ɗina, ga shi nan Awwal1256. Yawwa, so zan yi copy, zan je can cikin Roggu wallet ɗina inda na yi clicking zan yi withdraw da Riven app. Zan sa username ɗina a nan. Ga shi nan zan sa Awwal1256. So sai in zo ne in yi entering amount wanda zan yi withdraw. Bari na sa 25. Okay, sun ce 25 insufficient balance. Bari in sa 2,000. Okay, sorry, ban buɗe data na ba ne. Bari in sa 25. Yawwa 2,000. Yawwa kun ga suna suka ce ensure that the name of the recipient is correct as transfer as not reversible. It means kenan ka tabbatar da cewa sunan da ka sa daidai correct yake, sabida once ka danna clicking ka yi transfer it not reversible. It not reversible, ba za ta taɓa dawowa ba. Yawwa to ka gani ni ga shi nan da yake Ibrahim Awwal, sannan can username ɗina Awwal Ibrahim Awwal at 1256. Bari in danna. Yawwa ka ga suka ce min transfer you will receive the fund from the person. Yawwa ka ga na yi withdraw na 2,000. Yawwa bari mu dawo huska. Yawwa zan yi amfani da security ɗin da nake aiki da shi domin in yi complete na transfer ɗin. Yawwa ka ga suka ce withdraw quite successfully. Haka yanzu withdraw ɗina yayi successfully. Haka yanzu sun jaye ne na saura 500. So bara na je can cikin Riven app mu gani. Ga ni nan na dawo cikin Riven app. Bari mu jira kuɗin su shigo. Yawwa bari mu jira su, za mu ɗan ba su few second haka. Kaga yanzu suka ce ga kuɗin nan sun shigo 2,500. Mun gode da kallon wannan tashar tamu mai albarka. Mun gode, mun gode.